Wato jama'a alhamdulillah ya kamata mu fito mu dan nuna farin cikin mu da kuma murna a bisa abin da ya faru da mu 'yan Afirka kenan. Musamman a ƙasar Nijar wato jamhuriyar musuluncin Afirka, ƙasar Nijar kenan, wanda muka ga sun yarjejeniya da jamhuriyar musuluncin Iran na ɓangaren tsaron sojoji da ya sauransu. A ɗazu-ɗazu da muka hango wasu manya-manyan jakadun sojojin Iran da kuma manya-manyan sojojin jamhuriyar musulunci wato ta Iran a ta Nijar, wanda suka zo suka yi haɗin gwiwa aka yi yarjejeniyar tsaro musamman ɓangaren sojoji da kuma ɓangaren fice da tsaro na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Wannan wani abun farin ciki ne wanda ya same mu, ya kamata mu zo mu nuna farin ciki kuma mu yi murna da wannan abin da ya samu jamhuriyar musuluncin Nijar kenan wato ƙasar Nijar, yanda abubuwa dai muke gani yadda suke ta faruwa a duniya, wanda kowa dai yana komawa ɓangare zuwa ɓangare ne. Ɓangare mai kyau dai mutum ya sani, mara kyau ma kuma mutum ya sani. To cikin ikon Allah yanda muka ga wannan ƙasashen guda uku wanda suka haɗa kansu, wanda kowane ɓangare mun ga inda ya dosa. Wasu sun kama China, wasu kuma sun riƙe Rasha, wasu kuma sun jawo jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran. Duk da dai abu ɗaya ne, idan ka ce Rasha ka ce China to dole ne ka ce Iran. To abin da muke ta jira mu gani yau sai ga cikin ikon Allah ƙasar Nijar sun haɗa yarjejeniyar soja. Idan ka taɓa yarjejeniyar soja tsakaninta da Iran, to wannan abin ya nuna mana cewa insha Allahu mu ma kanmu ko da ƙasarmu sun zama munafukai, sun zama magoya bayan Yahudawa da Amerika, to in Allah da albarkacin wannan haɗakar sai mun samu sauƙi, ko da ku suna so ko ba sa so, ko suna so ko ba sa so sai mun samu sauƙi. Dama mu irin wannan damar muke ta jira, da hankali abubuwa su matso kusa. Idan abubuwa suka matso kusa, to me shirya ma mugunta ne za ka shirya masa mugunta, za ka warware muguntar kuma shi ma ka shirya masa mugunta. Ina fatan ko daga kun gane. Me kashe ka ne za ka gano yadda yake kashe ka, kuma kai ma za ka shirya masa yadda za ka kashe shi. To wannan shi ne kawai abu ne muku a rufe. Saboda haka idan kunne ya ji jiki ya riga ya tsira. Mu mun tabbatar da cewa insha Allahu gwagwarmaya a Najeriya za ta tabbata. Kuma waƙi'i zai tabbata a jamhuriyar Najeriya, kuma ƙwatan mulki a hannun azzaluman sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya wanda suka haɗa baki suka hana arewa zaman lafiya ya kusan intuwa, an kusan dawowa lafiya. Ko da ku ta ƙarfin yaƙi ko kuma ta ƙarfin sulhu ko kuma ta ƙarfin shiga a ƙoƙari a raba. Shi yasa muke ta addu'a daman irin wannan damar ta zo mana, yanzu kuma gashi nan ta zo mana. Mutanen da suka kulla mana ta'addanci ne suka kawo ana kashe mu ma yanda suka fito haka za mu fito. Saboda wannan damar wai ba wai Nijar kaɗai ba ce, wannan damar mu ce mu 'yan arewa, wanda tsawon shekara da shekaru in ban da tsawon kashe mu ba abin da ake yi, kuma gwamnatin mu da ita ake haɗa baki ake kashe mu, babu wata hanya da ta ɗauko na gyara ko kuma wani yarjejeniya ko kuma dai yanda za a ce ɗan arewa ya zauna lafiya, babu. To yanzu ne fa za a yi tonon asirin, da wanda suka ɗauki nauyin, da masu zuwa su tsara musu, da jiragen saman da suke zuwa su ajiye su. Yanzu ne za a gan su furin kile a nuna duniya, kamar yadda muke nuna muku sauran labarai na ko'ina. To yanzu ne za ku ga munafurcin arewa, manyan arewa, gwamnonin arewa, shugabannin arewa, malaman arewa. Yanzu ne za ku gan su ƙuru-ƙuru abin da muke gaya muku. Saboda haka mu taya wannan yarjejeniyar da ta samu Nijar da Iran, kuma mu ci gaba da addu'a. Mu mun tabbatar da cewa wannan yarjejeniyar mu aka yi wa, ba Nijar aka yi wa ba. Dama abin da muke ta addu'a ne mu samu katanga, mu samu bango, mu samu ginshiki wanda za su kafa mu kuma su riƙe mu kuma su ceto mu. Kuma cikin ikon Allah sun zo bakin ƙofar gidanmu tun muna ganin su a nisa, muna addu'a. Yau abin ya zo kusa. Ina fatan kun gane. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Allah ya ɗaukaka Nijar, kuma Allah ya tsare ta daga sharrin masharanta. Allah ya sa wannan yarjejeniyar ta zama katanga, ta zama bango a bisa dukkan Afirka gabaki ɗaya. Allah ka mana ƙarshen munafukan Najeriya da mugayen arewa da wanda suka hana Najeriya zama lafiya. To alhamdulillah jama'a, ta faru ta ƙare. Inda ɗazu aka yi wani ƙazamin haɗuwa tsakanin dakarun mamaya da kuma dakarun musulunci wato dakarun Hamas a Gaza. A lokacin da dakarun mamaya suka haɗa wasu gungu suka nufi wasu gurare da suke tunanin cewa maɓoyar makamai ce ta dakarun musulunci na Gaza, wanda suka tafi da wasu manya-manyan motoci, wato suka tafi da wasu tawagogi da kuma manya-manyan motoci na kutsa wannan gurin
duk da ana cewa ana cikin yanayi na sulhu da kuma iya ka'idar da kasar Yahudu za ta janye da kuma inda ba za ta shiga ba. Sai ɗazu suka yi taurin kai, suka yi sinɗa, suka nuna wannan kifaɗin da wannan nuna cewa su sun fi kowa ɗin nan, suka yi yunkuri da samame da yunkurin shiga wani guri duk da ana cikin maganar sulhu, suka yi tunkaru wasu guraren da ba a yadda su je ba, asali ma kokari ake su ga sun fice a Gaza, amma suka yi taurin kai, suka turfafi wannan gurin inda suke tunanin cewa akwai maɓoyan dakarunmu a gurin, ko kuma akwai maɓoyan sauran fursunoni da kuma manya-manyan makaman da suke tunanin cewa a nan dakarun musulunci na Hamas suke samu, suke kai manya-manyan hare-hare, inda dakarunmu suka nuna musu cewa kifi na ganin ka mai jar homa, daidai da suka kai daidai wannan gurin, inda dakarunmu suka yi musu ruwan bama-bamai. A faɗarsu su Yahudawan fa sun tabbatar da cewa an kashe musu sojoji guda 5 da kuma jikkata da dama da ciki, wanda a ka'ida in kuka ji ba Yahuda ya ce an jakkata an kashe masa 5, to an kashe masa 50 ne, ko kuma 30 ko kuma ma 70, abin da ya wuce haka. Idan ka ji ya ce an raunata, to fa su an raunata wasu mutuwa ce. Wasu mutuwa ce, wanda dai a yanzu wannan shigar tasu bai zo musu da daɗi ba, inda dakarunmu suka yi musu kwantan ɓauna, suka musu ruwan bama-bamai, suka musu ruwan wannan bama-baman da kuka saba gani, sai da suka yi kwanto suka shiga wannan gurin, inda dakarunmu suka tarwatsa wannan tankokin, wanda suka yi musu asarar sojoji da dama a ciki, wanda kuma suka ce duk wani yunkuri da wani motsi da wani yunkuri da ƙasar mamaya take na yaudara, na tunanin cewa ana sulhu za su shiga su yi irin abin da suka saba yi a sauran guri, to ba za a yi ba. To jama'a ba za su bari ba. To jama'a wannan kai hare-haren da ya faru yau din nan, meye makomar sulhun da ake yi tsakanin ƙasar Yahudu da kuma ƙasar mamaya? Wannan hudun zai lalace ne? Za a ci gaba da gwabza faɗa ne? A'a, ƙasar Yahudu ba za ta iya gwabza faɗa da dakarun musulunci ba, sai dai irin wannan sarika nokan da ta saba, irin wanda take yin shi a Labanan da kuma sauran gurare da suke faruwa, amma a ƙasar Gaza ba zai faru ba. Saboda idan suka ce an koma faɗa gadan-gadan, kar ku manta akwai dakarun musulunci na bakin ruwa wanda suna nan sun ɗara ɗan ba a kan ƙasar Yahudu, wanda gota faɗan ke da wahala, za su fara aiwatar da aikinsu fiye da na da, fiye da yadda kuke tunani. Haka dai za a yi ta tafiya, su ɗan jarraba, idan sun ci nasara shikenan, in kuma ba su ci nasara ba su koma gefe su shiru. Saboda haka jama'a a ci gaba da addu'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.